farmaki mun kaifa ta an ga sheki zara barayi su zo ga sheki zara sun kaifa yan wanki je sun kaje zara to ƙarya ne ba ba yan wanki bane mu mun kaje kuma ba mu yi wanki ba kuma mu su din ne mu ba zauro mu ce kai mu su din ne mu su din ne ko ba gaskiya ba a ranar Allah duk inda aka kaje ba hidda ke guda inda wani gari ne wani sai mun kashe Hausawa 120 duk ba haushi duk akan ba hidda ce guda ba kowane ne ne kowane ne ne an ga kaje inda ba hidda ce ne ko dan banga ya kashe shi ina ji yawa ko dan banga ya kashe shi ko kuma jami'an tsaro saboda ko yau da gobe ma ba rijiyon nan zai kai masu yawa duk san abin da suke yi ba mun ba su so kai a gare su ko ba gaskiya ba ba mu tsoro ba mu kunya warmaki ko ku zo mun ka tashi ta mu warmaki muna kaiwa eh kware muna mun akwai barayi akwai kuma zamfara akwai na Sokoto akwai na Kaduna akwai na Kano akwai na Kebbi akwai na Niger akwai na Kwara State akwai na Oyo akwai na Anambra ko ba gaskiya ba duka kan mu hade yake kan mu hade yake duk da kashe ba illa ce guda an tace a bari a bari in kuro kace iya ce iya ce iya ce a bari iya ce mu aje makaman mu a gidajen mu ba ba a kama hilla ni ba kake hilla ni to mudina iya ce bai daina to bismillah eh kware ku mu shirye ba mu mun shirya a shirye makamai ga su nan sun mun wuya rayi ba mu kamo wallahi tallahi an ta kai ka kama mu ba dai mai aikaci ba kai nan ba ga ni ba ka ta aiki da ni ka Allah dai ina zuwa da mu yake kama ba mai aikaci ba kware muna da duk uban da yake taki wallahi tallahi bai dawo ko uba waye kuma ga wuyu wannan bidiyo yayi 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 eh to ni ne dangon nawa ne direct please in baka san shi ba ka duba everybody outside everybody you say is governor is be careful and tell you keep dying I understand pare kuma mu malamai ne mu ba jahilai bane mun zan fari da sallah mun zan sunjoni sallah mun san mustahabi sallah ko ba gaskiya ba to karahuna ko ina ga ina muna da su karatu ba inda ba mu sani akwai AK-47 ga zanen ko ina muna da bindiga muna da mai jigida ga vitir nan ga nunki da muna da shi pare to yanzu ga wuyi muna ta dan yanzu wannan bidiyo cikin daji yake ke gajiya kuma ga mata can mu duk inda muke rayuwa kuma iya ce a muna da jama'a can wa'anda suke tare da gwamnati abinda yan sanda suke yi abinda hukuma take faɗi mu ma muna da yan uwan mu hukuma su ma suna nan tare da su duk abinda duk shirye-shiryen da ake yi ai an faɗa mamu sai an faɗa mamu ta waya yau rana kaza lokaci kaza da minti kaza an shirya abi kaza za a yi ma barayi abi kaza ko za a je daji kaza za a je daji kaza duk inda ma'aikacin gwamnati yake ko dan banga muna da esco wurin shi wallahi muna mai kula da duk inda za a fito mu wanga kawabe na Najeriya ga duk inda ma'aikaci zai yi duk wani shirye-shirye wanda gwamnati ya shirya lalle in bidiyo ne zai wallahi sai an faɗa mamu shi wallahi duk abinda kulle-kullen da ake yi sai an faɗa mamu ko ba gaskiya ba ga batalia nan ko ta ina yanzu ma sun fara isowa ga bindigoginmu ga suna a aje kuma ga zai da kuɗi na rabi sauran ya suna canta yi ga buhun gyaɗa na kuɗin dala amurka Bullet. Ga bullet AK-47. Ga bullet mai jigida. Ga gam dan uban shi duk kowace. Ko ga muna da jigida mai sim mil shidda. Daga Neza muke hanji. Da mun hangi mutum da mun halba tagari. Kuma muna da bam.
wallahi tallahi mu hila ni yanzu mun shirya bahillaki ya wuce mai wulakanci wannan fasafashen da ake saboda ba da mu haƙin mu wallahi tallahi mu ba rayi a imamu albashi ba hauce unda ba hauce ne wallahi ya gama san kuda duk inda ba hauce yake da saniya kuma ya gama san shi ya gama san gona amma in gwamnati yake a wallahi kun bai biyan mu albashi wallahi tallahi zai wallahi ba mu bari sata ba mu aje makaman yanzu dai muna saurare dai wannan gwamnan da zai hawo na zamfara in bai adalci ba to gaskiya gidan gwamnati zai zo mu fasa shi ka koyi can wajen kan mashin ji wannan abu na take shi ta samu hannun mashin ji eh don ba ma suna na a wuri a je wuri Dau kama buje din da. Dau kama da wannan buje. Ka dauke ni da ni da buje kina duk ina kallon shi. Yawa, fuska ta ni ba ni huni amma in yi huda ta. Don mutum wanda ya san iya gani zai gane ni. Eh kware. Ba ke ke kin ce ji. To bari haka. Ya ita. To zo tsaye da shi. Yawa. To ho Ba jina. Okay, there's a lot of... So, we have to... We have to... We have to...